Sakon mai girma gwamnan jihar Filato, Barista Simon Bakulalo, ƙarƙashin jagorancin Honorable Ɗayyabu Yusuf Garga, Walin Garga. Allah ka fita mu cikin bala'i, rudani muna ciki. Yaɗe a cikin kasar mu ko ta ina shi ke ta faruwa. Matasa dattijai har da yara mun faɗa damuwa. Allah ka fita mu cikin bala'i, rudani muna ciki. Yaɗe a cikin kasar mu ko ta ina shi ke ta faruwa. Matasa dattijai har da yara mun faɗa damuwa. Da sunan ilahu sarki shi ke ba mu kariya, wanda ya yi mu yan adam shi ya yi jinkiya. Kunna zuwa da hankalin mutane da banzance na gaskiya, to amma cikin mu wasu halayensu irin na jinkiya. Dole kiran iyaye za mu yi a kula farni na tarbiyya. Allah ka fita mu cikin bala'i, rudani muna ciki. Yaɗe a cikin kasar mu ko ta ina shi ke ta faruwa. Matasa dattijai har da yara mun faɗa damuwa. Mai ya saka mutanen mu na yau wasu kan san babu tausayi. Karamar yarinya sai a yi wa fyaɗe ya zamu yi. To ya kamata yan uwa da dangi lura dole zamu yi akan ƴaƴanmu don gujewa mugaye marasa tausayi. Suna ɓata wa yaranmu mata tari har da rayuwa. Allah ka fita mu cikin bala'i, rudani muna ciki. Yaɗe a cikin kasar mu ko ta ina shi ke ta faruwa. Matasa dattijai har da yara mun faɗa damuwa. Jan kunne gwamnati take yi sai a kula gaba daya. Mai fyaɗe idan aka kama shi a jikinsa zai gaya. Akwai manyan matakai hukunci ba zance na tausaya. Mai fyaɗe ba ya kyale matan aure abin akwai siya. Har tsofaffi Allah ka shirya mai son gyara rayuwa. Allah ka fita mu cikin bala'i, rudani muna ciki. Yaɗe a cikin kasar mu ko ta ina shi ke ta faruwa. Matasa dattijai har da yara mun faɗa damuwa. Muna kiran sarakuna sannan mun yi kiran malamai, sannan kungiyoyi masu zaman kansu kusan ya kai. In aka kama mai fyaɗe hukuma kar kuma da kai, domin ya ɓata 'yar wani ko maman wani haka dai ba sassauci.